shirya, zan rike miki alkawari in kika sani akan hanya. A'a yan yalle jamce jam kallautin da na ga kina kunya, kin ga na dauniya karkice in juya, zan rike ki amana yar uwa, Allah bar soyayyar gaskiya. Ki aminta da ni don manufa ta soyayya ce, ki yarda da ni mai auren kauna riba ce. Haba yar fillo so da ƙwaryan nono, a ki dama min in sha, in kika ƙi ni in faɗa ɗimuwa. Soyayyar ma kan ka faɗi na gane, bi ka muje birni can ka haɗa ni da aiki, ka sani a sudu ka haɗa ni da dodo, ka bani ruwan kauna na sha ya ɓaro aiki sabuwa. In kammala in ji hanyi gamma mi hulai kaɗo. Su gana